shehu kenan alkaulahi baban faira. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya amince da Sunusi Lamido Sunusi a matsayin Khalifar Tijjaniya na tarayyar Najeriya. Ku biyo mu domin jin cikakken wannan rahoto. Amma kafin nan muna roƙo idan wannan shine zuwan ka tashan nan na farko da ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an jima da yi mana subscribe muna roƙo da a danna alamar like. Tsohon sarkin Kano Sunusi ya gabatar wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi takardar tabbatar da shi a matsayin Khalifan Tijjaniya na Najeriya. Babban malamin ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya amince da tsohon sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu a matsayin Khalifa. Shehin malamin ya amince da naɗin Sunusi lokacin da tsohon sarkin ya kai masa ziyara, sannan ya gabatar masa da takardar naɗinsa a hukumance a matsayin Khalifan ɗariƙar Tijjaniya na Najeriya. A ziyarar da ya kai jihar Bauchi, kamar yadda ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya tabbatarwa da manema labarai. Makon da ya gabata ne aka kawo ƙarshen saɓani da ke tattare da naɗin tsohon sarkin Kano Sunusi Muhammadu na biyu a matsayin jagoran ɗariƙar Tijjaniya na Najeriya a hedkwatar ɗariƙarsa ta duniya, wato Senegal. Babban jagoran ɗariƙar Mahi Inyas ne ya tabbatar da naɗin lokacin da ya karɓi bakuncin tsohon sarkin a wata ziyarar watan azumin Ramadana. An ambato Sheikh Dahiru Usman Bauchi na cewa naɗin Sunusi bai rusa jagorancin sauran shugabannin ɗariƙar Tijjaniya ba, musamman waɗanda marigayi Sheikh Ibrahim Inyas ya naɗa da kansa. Shehin malamin ya yi wa tsohon sarkin na Kano addu'a jagorancin Shehin malamin ya yi wa tsohon sarkin na Kano addu'ar jagoranci da kariya a matsayin sa wanda aka naɗa shi. Sai yanzu aka naɗa Khalifan Tijjaniya tun bayan mutuwar Sheikh marigayi Isiyaka Rabiu a shekarar 2018. Yanzu kuma Muhammad Sunusi na biyu ya gaji kakansa Khalifan Tijjaniya na farko a Najeriya, wato Muhammadu Sunusi na ɗaya. A watan Maris ɗin shekarar 2021 ne a wani babban taron ɗariƙar da aka gudanar a jihar Sokoto aka fara tabbatar da naɗin tsohon sarkin Kano Muhammadu Sunusi a matsayin jagoran ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya. Sai dai naɗin nasa ya zo da cece kuce a Najeriya, inda wasu ɓangarorin Tijjaniya suka ce ba su amince da naɗin nasa ba. Amma yanzu amincewar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da mabiyansa ya ƙara tabbatarwa da naɗin Muhammadu Sunusi a matsayin Khalifa na Tijjaniya a Najeriya baki ɗaya. Idan ka ce mun faya zurfiya cikin soyayya, aka muka gada ka ɗayan da ba